Allahu qadirun wa maridun ya rabu tabbatar na sa'idun sakani in zamo shakundum yau ma na gaida wani kin obakin dom shi kwalliyar ka a taska ta zufa ba hakan a jikinka shefa shak hasan sunan ka tuba da ke kyankakin kakanka rabu tabbatar da salati da sahibin daraja ce da alihinsa har sahabati albarkacin su rabu karan sai ce da na Fatima na kaɗa'a masu mai da shirri sa'a ma ya ka'u auwaka a kaddara ana hannunki eko a'a shehu Amadu Tijani mai dora kallaya daga aini idan ana fitar magasuri gani shokar amarini da rauni lafiya abu isa haka kai maza suke saka motsin ka yayi kama da nasarka dole mai laifi ya yi shayinka gaisuwa nake maulaya mai zamani uban mai laya Khalifa Muhammadu ayya barin da kai ba da rabo ya juya Cissé nayi dan na faɗe ka ashe sufar ka ba ta jikinka to ya gwani mai waka zan samu dan abun faɗa daga gunka sai la ilaha illallah la ilaha illallah shak imam Hassan ya shehu ya imam shehu radiyallahu anhu ga maza abin labari masu mai da sharri kairi lafiya fita can nuri in kaga shehu ba yi mana gori Cissé masu karan Cissé kaji ahalin in yasi bakin ku ne da insi in ko mutum ya ki ku sai rasa Cissé Imam Ali ne a banka na Fatima umminka gashi kai Hassan sunanka ko daga nan an gane isarka Imamu martaba daga Allah ga kwarjini da kamala madogarar mu bayan Allah karkafa kai muke nufi alƙibla tafiyar mu bacin taya to an siyar da mu ku taya nan uwa ka bani a taya in sha mu karkare batun a turaya bayyana ina jin kunya na fatabka aikin kayya na kasa noma ko da kunya kuma shagdagwal ya mun musayar kanya kai wata kyautar sai Cissé kullum hannunsa aljibinsa lakabin shi bai san nasa namu babu ruwansa kaɗan rahamar su ga alam sun wuce hakan malam ramar su har kan jiman dan shak da su yake rubuta jamilun masu zikiri da salati ko kuke da babban noti duk wanda ya bar saiti ko kuke saita shi kafin minti uban ado Hassan Cissé uban ado Hassan Cissé sha ado Hassan Cissé kwalliya da kanta mata ce Cissé sarakuna a bar sai da maiko sarakuna ku su sai iko dama da huji lekon hangi yadda kauni gaban ka ta duko tana jira a ba ta rabanta kuma za a ba ta har ya ishe ta kyautar kuna gaji da halitta mai karɓa na bare na huta duniya tana hannunka kai kake ta juya a barka babu mai ja da isarka har Amerika a gaban ka ta duka ka basu lazimi da wazifa suka firge su ko suka tafa sun ka ce wukar ka kaifa don Amerika kan kai wa halifa imamu madadin barhama kai akai wa kyauta goma Cissé malamin al'umma ba a jin hudu barka ai na dama
sheikh hqssan Cissé hamdan bar mu da kushe abadan wallahi ma da ba dan ku ba shaida ba walwalar nan citan mun gode muku Cissé na godiya Cissé akwai masoyi na ka Cissé saboda sanda ke maka ya zama Cissé Sharif Ahmadu su khairat na gaida kai ya alhaj Sharif ya ce akan Cissé no canji tunuma kaunar shi ya gura malet Cissé ga masoyin ka aladafa babban Sharifa da Halifa Isi da Ahmad Faida akwai Sayyidi Sirajal Marisha Adafa Rima auta ne mai waka lahu lamarin maka haska Allah ka sa albarka tsakanin mu da masu san mu hakika dan nure ta kawane gefen Muhammadu uba ne mai madadina shine ko mai ganin shi malaki shine oh Cissé hqssan Cissé sha'ado san Cissé la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Muhammad Rasulullah shaki mama sanya shehu ya imam shehu radiyallahu anhu Cissé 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 Cissé